addu'ar da mutum zai faɗa idan yana jin tsoron wasu mutane. Idan ya zama akwai wasu mutane da kake jin tsoronsu, ko an ƙulla maka wani makirci, ko an ƙulla maka wani sharri, ko da 'yan fashi ne ka ci karo da su, 'yan fashi da makami, idan ka karanta insha Allahu ta'ala Allah zai sauwaka maka jarrabawa da Allah ta'ala zai sauwaka maka jarrabawa insha Allahu ta'ala. Kuma akan wannan addu'a ni ga naune ba jiyau ba. Na taɓa ɗaukan wani ƙaninmu yana aiki a nan Abuja. In na ce ƙani, kusan ƙani ne na zamantakewa na yau da kullum, ta ɓangaren zama kamar ana tare zaman amana, kuma ƙannan bayanmu ne. Zan kai shi asibiti wani lokaci daga Gombe zuwa Maiduguri a rawun 1993. Shekara nawa kenan? Shekara 30 daidai. Lokacin an samu wasu sun zo waɗanda suke treating ido haka, sai zan je da shi a duba idonsa. Muka ci karo da 'yan fashi, mun wuce Dambuwa za mu shiga Maiduguri, muka ci karo da su. Allah dai ya takaita albarkacin addu'a. Don jarrabawar da na gani da yadda aka ɗana bindiga, in ba don ba don kwana na gaba ba, da me biyo kwanan mu 30, shekara 30 a ƙasa. To amma mun rike addu'a, kuma Allah ya taimake, kuma har ga Allah wannan addu'a na karanta. Har ga Allah ita na rike, na karanta, da kuma na ga hukuncin Allah da. Na'am, insha Allah. So bismillah aramma. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Wannan hadisi na asali riwaya ne na Suhaib bin Sinan ar-Rumi. Hadisin iya sahihu Muslim, hadisi na 305. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bada labarin wani yaro da ya rike wannan addu'a yana karanta ta, Allahumma kfinihim bima shi'it. Allah ka kare ni daga gare su da abin da ka so. Duk lokacin da aka yi niyan halakar da shi, in ya karanta sai abokanan gaban su faɗi su mutu. Wannan hadisin mun san shi, hadisi ne mai tsawo na amanna bi rabbil ghulam, wanda aka yi wani yaro karami, kana fi man kana qablakum, wani yaro wanda aka samu wani sarki yake da wani dan sihiri da ya tsufe kusan mutuwa, sai ya ce sarkin ya kawo wani yaro da za a koya masa sihiri ya zama zai ci gaba da yi. Yaro aka zaɓi wani yaro aka haɗa shi da ɗan sihiri. Kullum ya fito a gidan iyayensa zuwa wurin ɗan sihiri, sai ya ci karo da wani malami na addini, sai yana karantar da shi tauhidi gabanin ya je wajen ɗan sihiri, kuma ya nuna masa yadda ake bata tauhidi. Ai kissan na da tsawo, ba sai na yi maimaita ba. Har da ya kai matakin da wata ran yaron ya fito, aka samu katuwar dabba ta tara hanya, mutane ta hana su wucewa, sai ya ce ya Allah, yau zan roki Allah, idan har malamin nan da yake kan gaskiya ba ɗan sihiri ba, ya ce ya Allah, wannan tsakuwa da zan ɗauka na jefi dabbar, daga na jefa Allah ka sa ta mutu. Ya ɗauki tsakuwa ya jefi dabba, sai dabbar ta mutu. Sai tabbatar da malamin da ke kira ga tauhidi shine akan gaskiya ba ɗan sihiri ba. Har ya kai matakin da ya fara warkar da marasa lafiya da makafi da kutare da sauransu. Har sarki ya ce masa, ya ga wani bafajansa idansa ya warke, shi sarkin yana da awar shi Allah ne. Ya ce bafajin, ya aka idan ka ya warke? Sai ce Allah ya warkar da ni. Ya ce a kana da wani Allah ne ba ni ba? Hadisin iya sahihu Muslim, hadisi na 305. Kana da wani Allah ba ni ba ne? Ya ce akwai Allah na, kuma Allahnka, mahalicci na mahaliccinka. Sarki ya sa aka yi tamar azaba, har ya sa aje a zo da, ya bayyana asito na asirin yaron da ya warkar da shi, aka zo da yaro shi ma aka yi ta masa azaba, ya zo shi kuma ya ce malam wani ne, aka kamo malamin. Har ya kai matakin da sarki ya ce ko yaron ya bar aƙidarsa ko a halakar da shi. Wannan aƙida ita ce kaɗai ta Allah. Na'am. Yaro bai bari ba, aka ɗauke shi aka je kan dutse da shi. Aka ce a hau kan dutse a mar barazana, ko ya bar wannan Allah ɗayan ko a jeho shi ya mutu. Suna hawa da shi kan dutse, shine yaron ya ce Allahumma kfinihim bima shi'it. Yana faɗa, duk fadawan da suka haura da shi da sojoji da sauransu da 'yan sanda, subhanallah akwai 'yan sanda a nan ba ku ya ba, shikenan sai suka faɗo
suka mutu, sai shi kuma maimakon ya gudu sai ya dawo wajen sarki, sai ce ina mutane suka tafi da kai to jami'an tsaron nan, sai ya ce to ai mahalicci na ya gama mun da su. Aka yi haka ɗaya, aka yi na biyu, duka an ka kula dai muhallu shahid cewa yake Allahumma kfinihim bima shi'it, daga ya faɗa sai Allah ta'ala ya kare. Kar ka rude, duk jarraba da ka gani a gidanka ko dan fashi ya shigo, rike wannan addu'a ka gani. Waɗannan addu'o'i din idan kana da yaƙini akai ka rike, wallahi al'alim za ka ga aya ta Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ga aya mai girma. Amma in muna addu'a mu rika yi da yaƙini ko kwanto kada ka rika yi. Duk yadda maki ya kai girman kiyayya da gaba da kulla sharri, wallahi bai fi karfin Allah ba. Tun da bai fi karfin Allah ba, a cikin sakan ɗaya Allah zai maka maganinsa. Allahumma kfinihim bima shi'it, ka rike ta. Duk wanda ya tunkare ka zai cutar da kai, take karanta ta, kaga abin mamaki. Ka karanta kana mai imani da Allah zai iya maganinsa, kaga yadda Allah zai iya maganinsa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allahumma kfinihim bima shi'it. Hadisin Suhaibun Rumi ko Suhaib bin Sinan ar-Rumi a wajen Imam Muslim hadisi na 305.